Gaskiyar masu iya magana da suka ce tarihi yana kafuwa ne don ya maimaita kansa. Hakan kuwa tabbas ta faru a jihar Kano. A lokacin da aka yi bikin miƙawa Sarkin Kano sandar mulki don tabbatar da shi a matsayin Sarkin birnin Kano mai cikakken iko. A ranar wannan babban biki na tarihi, martaba sarki bayan fitowa daga rumfar ƙasa ya biyo ne ta ƙofar fatalwa, daga nan kuma ya zarto zuwa ta ƙofar mata, kana ya ƙarasa zuwa babban filin taro da za a yi wannan biki na Sani Abacha Stadium. Bikin rantsuwar da aka gudanar da shi cikin ƙasaita, kuma dandazon mahalarta don shaida yadda zai kasance. Ya samu halartar mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Girma da gwamnoni na jihohi daban-daban, ministocin tarayyar Najeriya da kuma manyan sarakuna masu alfarma daga masarautu daban-daban har fiye da 100, baƙi daga sassa daban-daban na ciki da kuma wajen Najeriya. Tuni dai kafin ƙarasawar mai martaba sarki wannan filin taro, ɗaruruwan jama'a suna zaune suna jiran ƙarasowarsa. Dama mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Bayero masanin sha'anin mulki, saboda ya riƙe manyan sarautu da suka haɗar da sarautar ɗanburan, turaki, sarkin dawakin tsakar gida da sarautar wamban Kano, kafin zomowarsa sarki a masarautar Bikin, kana kuma yanzu mai martaba sarki a matsayin sarkin Kano. A irin wannan biki akan gudanar da abubuwa na al'ada masu yawan gaske. A wannan rana ma dai haka abin ya kasance. Madakin Kano Alhaji Nabahani Ibrahim da Shamakin Kano Alhaji Isiyaku Wada ne suka sanya wa mai martaba sarki kayan tarihin gidan dabo, kamar alkyabba, tagwayen masu, bakan dabo, wukar yanka da kuma takobi. Daga bisani kuma limamin Kano Farfesa Sani Zaharaddin ya ba wa mai martaba sarki rantsuwar kama aiki a matsayin sarki na 15 bayan ya rataya masa alkur'ani mai girma yayin karɓar rantsuwar. Gashi ana sa masa malafar da this is the legendary hat that has been worn since 1800s. It has been going on, traditionally passing from one area to the other. So these are the regalia, and then there will be the al-kabba after the removal of the malabar, because usually the al-kabba being worn by the Madaki now. It's only this time that placed on the turban of the Emir of Kano. An rataya masa alkyabba, an sa masa goguwa, mai martaba sarki an shiga goguwa, an sa farar alkyabba, wadda ita ce dama bisa ga al'ada
akan yi lokacin da za a naɗa sarki a fari da baka yanzu daga baya kuma za a rataya takobin damu. To ga takobin damu, the sword of the legendary Gabon Kano that will be slung across the shoulders of the Emir on this momentous occasion of his coronation in the 15th Fulani Emir Kano, in the 59th since the advent of Emiral authority in Kano in the year 999 AD, when Bagauda, the Daura prince came and started instituting traditional leadership in the Emiral authority in Kano. The takobin namu a kan an rataya masa takobin namu, an rataya wa sarki takobin namu, madaki ya rataya masa kuma yana kimta mai martaba sarki a gaban shamakin Kano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. We're going to start in Bikin in Hausa, and I will call upon this call upon the area to repeat after me. Ana da misali ba mu fara wannan rantsuwa yanzu kuma zan kirawo da wata masarki ta abin da faɗi ya faɗi kuma ne shi ne ga kuma ƙurani ya ana da masa wani zai shaida cewa ya yi wannan tsauri a gaban jama'a. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ni Aminu Ado Bayero. Aminu Ado Bayero. Na yi alkawarin yin aiki da gaskiya. Na yi alkawarin yin aiki da gaskiya. Rikon amana. Da rikon amana. Gwamnatin tarayyar Najeriya. Da gwamnatin tarayyar Najeriya. Ta jihar Kano. Ta jihar Kano. A matsayina na sarkin Kano. A matsayina na sarkin Kano. Haka kuma haka kuma zan kiyaye da tsari da abin da dokokin ƙasa suka tanada. Haka kuma zan rike a jama'ata da adalci da rashin nuna fifiko ba tare da tsoro ko son zuciya ko kiyayya da kowa ba. Allah ya taimake ni. Tabbas mai martaba sarki ya samu kyakkyawar shaidar gadon halaye na kwarai na takawa marigayi mai martaba sarki Alhaji Ado Bayero, inda suke cewa dama kyanɗa ya gaji mahaifinsa. Duk mutumin da zai ce maka abu ɗaya kawai yake wajen Aminu ya ɗauki haƙurin ubansa. Sarkin Kano Ado mai haƙuri ne, yadda duk mutum baya tsammani mai haƙuri ne, yana da haƙuri. Aminu yana da haƙuri. Sarkin Kano Aminu ya zo ya shiga cikin sarauta da zamani, sai ya yi ƙoƙari ya tafi da zamani, ya bi ta yadda ya kamata, ya ƙara haƙuri, ya ƙara jan jama'a jiki. Yana da haƙuri kuma yana da juriya sosai cikin abubuwan da ya gado na sarki. Shi kam za mu iya cewa gaba ɗaya ma halayyar takawa ba wanda bai ɗauka ba. Yana da qualities ɗinsa ƙwarai da gaske na sarauta, yana da haƙuri, yana da juriya, yana da kau da kai, sannan kuma mutum ne shi mai zumunci ƙwarai da gaske. Mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero alhamdulillahi ya ɗauko halaye na marigayi mahaifinmu. Kusan zan iya cewa dukkanin halayensa suna koyi
da na marigayi mai martaba sarki, saboda kowa ya riga ya san irin haƙuri da ɗauke kai da dattaku da nutsuwa irin ta marigayi mai martaba sarki. To alhamdulillah shi ma mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Bayero yana da irin waɗannan halaye masu kyau, kuma babu duk wanda ya ga wannan al'amari zai yadda da ni kan cewa yadda yake tafiyar da mulkinsa yana tafiyar da shi ne kwatankwacin irin da mahaifinsa. Saboda haka babu abin da za mu ce sai dai mu masa addu'ar Allah Ubangiji ya taya shi rukon wannan al'amari, Allah ya masa jagora. Da yawan mutane 'yan uwa da baƙi da kuma mutanen gari na isharar cewa lallai mai martaba sarki Aminu ya gaji haƙuri da juriya da kuma aiki tukuru irin na mahaifinsa marigayi mai martaba sarki Alhaji Ado Bayero, wanda har masu iya magana ke kwatanta zamanin mulkin nasa da cewa kamar damo wajen haƙuri kuma kamar ɗawisu a wurin ado. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukacin sarki, tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A wannan rana mai ɗimbin tarihi ya zama wajibi a gare mu ƙara gode wa Ubangiji bisa wannan ni'ima da ya yi mana ta gadan magabatanmu, ba don mun fi kowa ba, sai dai domin haka ya so haka kuma ya yi. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillah. To jama'a assalamu alaikum. Da farko ina godewa Allah subhanahu wata'ala da ya kawo mu wannan lokaci a wannan yanayi na ba da sandan girma ga sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero. Muna godewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya turo mataimakinsa Profesa Emir domin ya halarci wannan babban taro. Babu shakka sarakunan Najeriya sun taimaka mana kwarai da gaske, sun yi mana halarci da halartar wannan babban biki mai tarihi, musamman mai alfarma Sultan na Sokoto da kuma sauran manya-manyan sarakuna na Najeriya. Kamar yadda kuka sani, biki haɗaɗɗe irin wannan, biki mai tarihi irin wannan, lokaci na ƙarshe da aka ga irin wannan biki shine lokacin da aka naɗa marigayi sarkin Kano Ado Bayero a wannan wuri. Mai martaba sarki, muna farin ciki da yadda ka kama wannan sarauta, musamman ana taimakawa gwamnati akan fannonin ci gaba na wannan jihar tamu daban-daban. Muna farin ciki da kai, muna alfahari da kai, muna yaba maka ko muna yaba al'ummar jihar Kano. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yi maka jagora, ya taya ka riƙon wannan sarauta ta jihar Kano, kuma Allah ya yi mana jagora ga baki ɗaya. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. It is only with the tolerance of the culture of Kano, where opposite ideas can coexist peacefully, that you could have a thriving free market economy with several millionaires and yet also be the base of the radical left of center political ideas. This is, after all, the city of the socialist man of the masses, Aminu Kano, and many of his disciples. And Kano is also the home of the capitalist richest man in Africa,
Alhaji Aliko Dangote. Wherever you are from, whoever you are, you must feel at home in Kano. Kano Tubin Giwa. And here in Kano, you cannot be better than us from Kano. Kano Kodame Kazuan. And if you think you live in a city, then you haven't been to Kano. As incredibly humorous people of Kano will say, Garin ba Kano ba dajin wala. Fatan farawa a sa'a, tare da fatan yi cikin nasara, da kuma gamawa lafiya, game da yin kyakkyawan ƙarshe ran sarki ya daɗe.